matukar sona tabbas tana so kutuni ina nan jos kullum a waya sai ta min test ta nemi kalaman soyayya ni kuma ina gyaran hanya tana da masoya masu yawa akwai 'yan siyasa da rinzawa ta ce musu ba ta san kowa sai Liman Auwal mai waka silar haka kaina na mika ni kam na yi sa'ar yarinya akwai ilimi ga tarbiyya ba ta da abokan kiyayya sai in ka zagi masoyinta ta sani a rai tamkar ɗanta idan ta daure ma fuska yi marzancin Auwal mata nishaɗi zai cika fuskarta tana murmushi mai haskawa Allah kai ne gatan bawa bacin raina bacin ranta cikin mata banda tamkarta ta ce inda na aure ta za ta ban abincin turawa sai na fi umar hutawa dangi na mun fatan kairi abokai ba mai mangori na samu diya mai kyan tsari bari da taho hasken raina na sake a raina kin zauna aje maganar kyawun sura akwai gashi kuma ga ta fara hancinta kawai ya zarce tara kalar ta kalar indiyawa ce in ka ganta sai ka dan zauce hakoranta sun gama sai ta akwai fara'a kuma ga tsauta idanu kamar ta bakanta in ka ganta sai ka ballan ba komai na faɗa kanta bai kai ba abinda yake karan santa ta ɗauki abokai na nata dangina sun zamto nata kwaɓera nake so ta so shi ko tuwo nake gita gishi ni ba kyawu ba nera ba ɗan sarki ba malam ba ta ce ni ne zaɓinta kawai a soyayya na ci riba na yarda da yargatan baba Auwal Usman sunana ne Liman Auwal in kiyata ne dan Sokoto mai muku wakar nan ta fara mai kyan tarbiyya na gode wa Allah gata na